Amina. Ki Amina ɗan dogara ai. Dole ki faruwa ne. Ya tuna mutu na tambayar ki ba na sa. To me kake so in ce maka? Wai uban wasa ki bacci. Ai kuwa ce ban shirya ba shi yasa na zubar da ciki. Idan kuma da abin da za ka yi sun yi ka. Haka ka ce? Haka ki ce min? Salim ne ka Amma ne. Amma ne. Ni kika mara? ya mare ka idan kuma da abin da za ka yi. Amina. Ni zan daga hannun mare ki kira ma. Tabbas yanzu na san wa na aura. Amma wallahi daga yau ni da ke ne a cikin gidan nan. Baka isa kai komai ba Salim. Saboda Ni ke faɗa haka? na faɗa maka. Salim na faɗa maka. Ba na yi aure ne da ni. Idan haihuwa kake so ka je ka aure wasu mata su haifa maka. Ni ba shirya. Wallahi sai yanzu ni da daban auren ki. Ta yaya zan ci gaba zama da mara ilimi irin ki? Wallahi sai ya dauki mataki a kai. Ba dai zan da ku ba. Haihuwa kuma ban shirya ba ciki ko yanzu na samu wani sai na zubar. Haihu yanzu ina yarinya me nayi? Wallahi ba zan haihu ba.